gaskiya ba zan canza ra'ayi ba. Duka sanna ne ba zan bar ƙauna ta sha wuya ba. Kalmata wasu fannin tafiya a bar mafarki, duk wanda ya yi so domin yaudara da saki. Shi ƙararra tushen sarrafa na wake, so ya yi min da ranar da bata misaltuwa ba. Kowa ya sha wuya tabbas za ya lasar mu, ina tabbatar da rago san ba ya kama zomo. Ina yawar mayakan san gaskiya na samu, ƙauna ta gaskiya ba a yanke lokaci ba. Duk wanda ya aje to wata rana za ya ɗauko, kwa kama gaskiya ya riƙe dole zai karko. Mai so gare da man gaza ta juna tun a farko, mun gina so na gaskiya ba san mai yaudara ba. Haɗuwa ta fari ne da amar so mun burge juna, mun gamsa mun amince sirri mu bai wa juna. Ina baka rayuwa ta ka zama jinin jikina, haka sahiba ta ce mini ban manta lafazi ba. Ina ce da ita kar ki bar so ya hallaka ni, ki saka ni ranki kar ki biye mai shiga tsakani. Na ɗauki alƙawar na sanya shi zuci sani, da ka san da wuya ne ba za ni harke ba. Taka a hankali kin ji sarauniya ta mata, ki aje ni ranki domin na ba kira ga mata. Ba zo laya a kalmata ko ba a gwanata, na ɗauki alƙawar ba zan miki madari ba. Sunan ki ko ina a gari na faɗa wa kowa, ya zagayo ya je soko ta har jigawa. Mai kyan sufa da tsari mai kyan ado da tsayuwa, ke ce kaɗai maradi na banga wata yaba. Kowa ya zama gagara da sa sallama mai, kan san kira shi har wasu masu kira na jirmai. Wannan jiya da soyayya zan ta yi da maimai, inda kira a rana ba zan daina tambayi ba. Inna rasa ki tabbas to za na faɗa kunci, in har na bar ki to lalle na ragon azanci. Ba shan ruwa guri na ko kuma cin abinci, sai na gane ki mai sona kin ji ba da wai ba. Kan san kira tsaya ta san babu ja da baya, har wasu sun kace na zama to kiɗan garaya. Duk mallakar wuya ne kai har haɗi da kaya, kalmar da kin kamin bata bar motsa zuciya ba. Kin ce da ni da ke na mana ka da ni, ka aje ni da makar wata ranka saka ni hauni. Kai kokari a duk tsanani ne ka mallake ni, in har kamar ni ban san ya za na ƙara ki ba. Aure cika ta burin kowa a rayuwa ta, mai yaudara a fannin so walla zai kwanta. Ni dai da ke na saba kowa da sahiba ta, na gode rabu ba ki biyewa magulmata ba. Jin ka daga ta sai taro ba mutum guda ba, wasu sun yi dan marabe rabu bai nufa ba. Har da tausayi so ba za ya sha wuya ba, ina yi alƙawar arai ba zan miki kishiya ba. In har na ganki sai na ji sanyi a zuciyata, in kin yi marmashi sai na kafe idaniyata. Ke zan mata da bankin zarce su da kamata, mai shawar maya baki aje alƙawari ba. Shakurin ki ne da ke za a ɗaura aure, in zan miji ki zama to mata gida mutare. Yawa mai raba masu da mutuwa raba asiri, ke ce cikar marari na banga wata yaba. Dan Allah ku taimaka ku dana subscriber channel Sabio MJ TV. Dan